Najeriya ƙasata, ƙasar azzalumai macuta wanda ba su kishin mutanensu, ko da yaushe suna saka mu kuka. Allah dai wadaran 'yan Najeriya, shugabanninmu ba su da imani. Wannan gaskiya nake faɗi, amma idan ba kwa ji to yaya za mu yi? Allah dai yana kallon ku, kuna cutar da rayuwarmu. To mu ma wata rana za mu hau ƙaddam da ba ma jin maganar shugabanninmu. Saboda kuma kun kasance mugaye azzalumai macuta, ku da 'ya'yanku ke hutawa, mu ko kun bar mu ko cikin wuya. Allah wadaran halin mutanen Najeriya. Na faɗa na ƙara kai, Hayatu M Salis na faɗa na ƙara, ina waƙar hip hop ta Hausa na fara.